wai idan kana zaune da mutane ba don Allah suke zaune da kai ba don abin hannunka ne a to shi ne normal dama shi kenan kowa ba zai zauna da kai ba sai don Allah ai wani rayuwar kan nan ne hanyar abincinsa so da ka zai zo ne domin ya ci abinci. Malam Muhammad haka abun yake, Malam Sagir haka abun yake, shi ne normal. A kai yanzu duk inda kake zirga-zirgar nan don Allah kai kake zuwa wa'annan wuraren ba neman abincinka ba ne, so da wanda zai samu abun ka shi ma sai ya zo. Abinda zai yi na cin amana shine ya ci kafanka, amma don ya zo neman abincinsa ba laifi yayi ba. To sai a ce a ran da baka da shi a ranar duk za su watse mana. Allah ji isa wannan maganan ya yi tasiri akan mutanenmu da yawa, ya yi tasiri akan mawadatanmu da yawa. Kai yanzu duk jama'an da suke tare a kamfanin kan nan shi kenan ba neman abinci suka zo yi ba. Ai wani alhaji yadda yake zuwa gunka babban sama baya zuwa wajen babban haka, ba don yana samun abincinsa bane a wajen. Toran da bare samu abinci ba shikenan sai ya ci gaba da zuwa. Haka ne man Sagir, ka ɗauki misali kamar gidaje ne a cikin anguwa da almajirai suke zuwa bara. Duk gidan da suka je inda a ba su abinci sai kaga suna taruwa a kofar gidan. Toran da mai gidan bayi da hali shi ma hannu baka hannu kware sai su zo gidan. To dama sai a ce su ba don Allah suke zuwa gidan ba. Haka ne. Saboda haka duk inda abincinka yake, Alhaji Isa haka ne, in kaga mutum ya rike gona da kyau tana ba shi amfani ne. Idan maceciya ne sai ya sake, in mota ce haka da a rike, in mata ce inda za ka samu amfani kake so ka lura duk abin da za ka rike, kai ma wani na samu amfani abin ka sai rike ka gangan. Haka ne, so ran da gonan kuma ta mutu kai ma sake ta za ka yi, shi ma ran da babu shi kenan ku yi ban kwana an haɗu a hanya a gaisa. Amma cewa wai ba don Allah yake zaune da kai ba. Haka ne, yanzu duk zirga-zirgan kan na Malam Muhammad inda kake kai, ai inda kake samun abincinka ne, inda kake samun abincinka ne, wannan shine. Saboda haka idan wani waje ne da shi ma zai samu bukatarsa ya je, to ba da a ce wai ba don Allah yake zaune da kai ba. In dai hanyar abincinsa ne a wajenka sai ya zo, ran da kuma hanyar abincin babu sai ya tafi, kai dai kar ya cutar da kai. Haka abun yake. Saboda haka duk wanda ya zo ka taimake shi, ka taimake shi. In babu Allah ya ce fa kullahum qawlan maysura, ka ce Allah ya bada sa'a, ba magana ya kare ba. To haka ne, Allah ya sa mu dace. Subhanaka